wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah muna yi wa dakta fatan alkhairi da addu'ar Allah ya kara wa malan daukaka ya kuma kare shi daga sharrin masharanta na fili da laboye ya kuma jikan mahaifa amin ya hayyu ya qayyum malan mu al'ummar jamhuriyar Niger muna fa'idantuwa sosai amma muna roƙon malan yanda kafin ka fara karatu kake wa ƙasar ka Najeriya addu'a mu ma muna roƙon dakta ya hada da mu al'ummar jamhuriyar Niger muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka ya ƙara tsawon kwana da imani Allahumma to ni na dauka aikin division of labor ne ni na san akwai masu tafsiri sama da 100 a Niger kamar yadda a Najeriya ake yi ina ga haƙi ne akan su su ma su yi wa ƙasar su addu'a ta Niger ko ba zai a ce in yanzu nace zai yi wa Najeriya sai kace Niger ko don sai ce Ghana citta wani yazo yace Senegal wata rana wani yazo yace Kuwait wata rana wani yace Saudiya wani ma ya taso daga China sai ji aiwa China addu'a to kaga abin ai ba zai yi ba amma yau tunda ka kawo kokon mara muna roƙon Allah ta'ala ya yi wa ƙasar Niger albarka amin Allah ta'ala ya zauna da ƙasar Niger lafiya amin dukkan alheri da Allah yake ba wata al'umma Allah ya ba wa mutanen Niger amin dukkan wani sharri ko fitina da Allah yake tunkuɗe wata al'umma ya tunkuɗe mutanen Niger amin muna roƙon Allah da sunayensa masu girman nan na Al-Hayy Al-Qayyum amin mun yi wa Niger addu'a to Allah ta'ala ya amsa wa jamhuriyar Niger ina ga koda yau ban kara ba dai gobe ban kara ba ai yau na yi ko kuma ina fatan sai ka karbi wannan din abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala babbar magana wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah ya ji kai iyayen malan da namu baki daya amin ya kariya kai tambaya ta malan nayi niyyar zan sauke alqur'ani kafin azumi ya kare na kusa saura kadan sai fashin sallah ya zo mini kuma ba ni da hadda haka zan iya karasa da alqur'ani a cikin wayata eh zaki iya karasa ba da alqur'ani a cikin waya saboda taba qur'ani a waya ba taba qur'ani ne a zahiri ba idan muka duba hadisin da ake kafa hujja da shi bisa ga malaman da ke da fahimtar mace marar tsarki ba za ta taba alqur'ani ba shine hadisin Allah ya masa alqur'ani illa tahir wannan hadisi iya cikin muwatta ta Imam Malik rahmatullahi alai hadisi na 468 wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahimahullahi fi akan ingancin sa koda cikin irwaul qalil bi takhrij ahadith madaris sabil malamai da yawa sun inganta sai dai wajen fassara ne ake sabawa hakikanin me fassarar sa amma taba qur'ani a cikin waya ko kuma taba qur'ani da yake ba cikakke ba ko taba tafsiri wannan magana mafi inganci na malamai ya halatta a taba in tafsiri ne hatta malaman da suke ga haramcin taba qur'ani suna ga ya halatta a taba tafsiri ko wani juzu'i daga qur'anin a daga zaran izu daya ana yi suna ga ya halatta idan muka duba cikin sharhul lumda a cikin mujalladi na farko shafi na 368 mai sharhul lumda yayi magana mai tsawo akan halascin taba juzu'i na qur'ani halascin taba tafsirin qur'ani da abin da ya kama da wannan akwai hujjoji da dama daga cikin hujjar sa shine aifiyayyen halitta yayi ta wasiqu zuwa ga irin tsirakan da makamantan su yana rubuta ayoyin qur'ani a ciki sai suka ce taba qur'ani kane cikakke shine ake ganin bai dace ba amma in wani bangare na qur'ani ne ana iya yin kuma na cikin waya ne malamai sun yi kiyasi da wannan bisa ga fatawar Sheikh Salih Fawzan al-Fawzan da Sheikh Abdullah ibn Nasir al-Shatiri da Sheikh Khalid ibn Muslim duka suna da fatawoyi na zamani da ke bayyana cewa daukan qur'ani a waya ba dai ne da daukan mushaf a zahiri ba dan kai da wadodin qur'ani a wayar ka sai ka bude kana karantawa ba a daukan wannan a matsayin ka dauki mushaf na qur'ani ka rike kana karantawa darajar ba dai bane saboda shi mushaf qur'ani ne takarda ce a rubuce amma abin da ke cikin waya ba harufan ne a rubuce ba idan digital content ne kawai numbers ne na zeros and ones kawai 0 da 1 ne baki yake bada wannan content din
kuma a lokacin da ka kashe shi ba Qur'ani ne a ciki ba ba Qur'ani bane so a magana mafi inganci idan a waya zaki karanta ya halatta in wani juz'i zaki dauka na iya gurgurdan abin da kika yi su daidai a magana mafi inganci ya halatta idan littafin tafsiri ne ko da akwai ayoyin Qur'ani ya halatta ga wadanda suke da fahimtar haramci din daukar Qur'ani cikakkensa ne ake ga bai halatta ba dogaro da hadisin da muka karanta wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum malam wa alaikum assalam Allah ya ji dan iyayen malam da na malaman sa da na alaran ba amin ya hayyu ya qayyum wa hada malamai da na gode kasan muka yi addu'a muka ce Allah ya ji dan iyayen mu a kaida fa kakanu da kakanun kakanu da suka riga mu da imani da sun shiga ciki in kace Allah ya ji kan malaman ka to malaman malaman ka da malaman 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 ka duk sun yi me sun shiga ciki bana shine kaida ta shari'a yau kace Allah ka ji ga iyayen mu to kakanin ka ma suna ciki kakanin iyayen na ciki kakanin kakanu suna ciki musamman idan har zuwa ga wadanda Allah ta'ala ya ga daman yi musu rahama muna da karancin rike ma tarihi na sha magana akan wannan da yawa ba su yi rike hatta tarihin gidansu yanzu wani kace me sunan sa ya sani baban sa ya sani kakan sa ya sani to daga nan yake tsayawa yi jiwali a sunan kakanin ake tsayawa amma ba kowa yake iya sanin kakan babansa ko kakan kakansa ba in ka kiyaye yana da muhimmanci a Saudiya da kasashen Laraba suna ba wa isnadin suna muhimmanci sai direban taxi ka je dauke ka ga bai da haddan yi zuwa uku amma kana tafi sai baka isnadin gidansu daga kansu har kan wani tabi'i wallahi wani sai baka daga kansu har kan Abdurrahman bin Auf saboda sun kiyaye amma mu ina daga nan zuwa zamanin dan Fodio ma gagara yake amma ni zan bayar gaskiya na da su har ma na da su har ma bayan ci akwai su insha Allah ya taimaka malam me hukuncin canjin liman a tarawihi ko tahajjud wannan ya raka'a hudu ko abun da ya kama da wannan ya ba wannan shi ma ya yi haɗa limamai biyu ko uku su yi tarawihi ko tahajjud ya halatta ƙarin bayani ka duba cikin majmu'ul fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi mujallabi na 14 namba na 207 yayi magana mai tsawo akan ya halatta a samu limamai biyu ko uku ko abin da ya kama da wannan su riga ya mutane limancin sallah a cikin tarawihi ko tahajjud sai yace kuma amma idan kana so ka samu cikakken lada sai ka jira har na ƙarshen ya gidan saboda hadisin da yake cewa man qama ma'a imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laylatihi wa fi riwayatin qiyamu laylatihi hadisin ya cikin Tirmidhi hadisi na 806 annabi sirani a cikin tabbata a gare shi yace dukkan wani wanda ya tsaya tare da limam yayi sallah har liman da kansa ya kammala ya tafi to ana bashi cikakken ladan yayi qiyamul layl koda ku an kammala sallar karfe 9 ne ko 10 na dare sai ka je kai bacci sai a baka ladan kai qiyamul layl har tsakiyar dare amma sai yace to sai ka jira liman na karshe wannan hadisin ka neman falalarsa ba za ka samu wani liman yayi raka haudu ya goce kai ma ka zame ba a sai ka jira na karshen nan ya zo ya muku sallah tukunna sai ka samu wannan amma hada limamai biyu uku su yi sallah wannan halal ne wallahu ta'ala a'lam.